Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa muna miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na fara pilot project, ma'ana aikin gwaji. So a taƙaice ga yadda ake yi, idan mutum ya zo zai shiga gurin rijista da ehhha ɗin nan, to idan ka shiga zai buɗe ma. So idan ya buɗe maka sai ka ɗauko username ɗin wanda kake so za ka sa da password ɗinsa sai ka sa. Idan ka sa sai ka taɓa haka zai buɗe ma, ka ga yana maganar cewar the username is already in use, already an riga an yi amfani da shi. To sai ka taɓa nan wurin haka, to sai ka sa username ɗinsa nan, sannan nan sai ka sa password. In kuma ka yi saving dama a kai, to in ka zo ka taɓa gurin password ɗin, to sai ka duba, sai ka zo ka ɗauko shi sai ka ɗora, sai ka ce to login. Gashi nan yana login, to ga login ya buɗe. Big sale now, so gashi yana tafiya, wannan abun gashi nan a sama yana tafiya 4 advertising ko 5 za su bani. To a haka kawai za ka tsaya. Gashi nan yana tafiya, kun gani 30 second ne. Gashi nan yana tafiya a hankali a hankali, to in ya gama zai ɗora na gaba kuma. Yawwa, to kun ga ya gama, to ga na biyu nan ya hau, shi ma yana tafiya, yana tafiya. Gashi nan hankali yana tafiya. A wannan Allah ya yarda in dai wannan ne ‘yan uwa, ai minti 20 ma yayi yawa ka gama, ko guda 100 aka ce ka kalla. Gaba ɗaya cikin minti nawa za ka kalla? Gashi nan 30 second ne dai wannan bidiyon. So gashi nan yana tafiya a hankali a hankali. Gashi nan yana tafiya, to shi ma yanzu za ka ga ya kai ƙarshe. Okay, to gashi nan shi ma gashi nan yana tafiya. Gashi nan yana tafiya a hankali. To alhamdulillah muna miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya kai mu kuma 1 ga wata mu fara yin wannan aiki a biya mu. Insha Allahu. Yawwa gashi nan yana tafiya shi ma. ‘Yan uwa sai a yi ta ƙara addu'a fa, a ci gaba da addu'a. Masu yi mana kallon mahaukata, insha Allah za mu sai buhun shinkafa ko in ce buhunhunan shinkafa mu raba musu. To ga ɗayan nan ya shiga, remaining 1 advertising. So shi ma gashi nan yana tafiya a hankali a hankali, a hankali a hankali. Shi ma 30 second ne. To kun gani yana tafiya. Yawwa, kun gani ko? Yawwa. To alhamdulillah, kun ga wannan to shine na ƙarshe na 5 ɗin. To da ya kai ƙarshe zai nuna mana cewar mun gama advertising ɗinmu. Wannan ɗin kenan. Gashi nan yana tafiya, yana nunawa. Yawwa, yawwa. To kun gani ko? Gashi nan gaba ɗaya successful, gashi nan advertising da aka baka ka kalla guda 5, gashi nan ka kalla. To kana ganin haka, to ka san ka riga ka gama. To alhamdulillah, wannan shine yanayin yadda aiki zai kasance. Shi yasa na ce to bara in yi screenshot in Allah ya yarda, sai in tura wa ‘yan uwa su gani domin su fahimci yadda abun yake. Yawwa, wannan shine. Saboda haka yanzu gashi nan zan turo wa kowa sai ya gani in Allah ya yarda.